Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa barkanmu da kasancewa a wannan lokaci. Lokaci ne da kira ga ‘yan uwa musulmi ga baki ɗaya da wanda ma ba musulmi ba a wannan ƙasa tamu Najeriya. Halin da muke ciki a wannan ƙasa Najeriya hali ne da yana buƙatar mu samu nutsuwa da kwanciyar hankali, kuma mu roƙi Allah tabaraka wa ta'ala ya kubutar da mu da dukkan fitintunun da muke jin tsoron faruwarsu. Shi mutum musulmi kullum idan yana fuskantar wani abu, to abin da yake mai da hankali a kai yana miƙa al'amarinsa ga Allah ne tabaraka wa ta'ala. Kada mu shagaltu da yawan maganganu da hakaito abubuwa na firgici da ban tsoro da yaɗa labarai waɗanda suka inganta da wanda ba su inganta ba. Allah kaɗai ya bar wa kansa sanin waɗanne ne tabbatattu waɗanne ne ba su tabbata ba. Kar ku manta cewa wannan ƙasa tamu ta Najeriya ƙasa ce mai tarin albarka da alheri a cikinta, kuma akwai musulmi akwai waɗanda ba musulmi ba, akwai kuma waɗanda suke da burin ya za su wargaza wannan ƙasar, ya za su gigita 'yan ƙasar, yaya za su samar da tashin hankali da rashin nutsuwa don su samu biyan bukatunsu na duniya. Waɗannan maƙiya muna da su a ciki, muna da su a waje. A halin da muke ciki a yau a cikin waɗannan kwanaki a wannan ƙasa ta Najeriya, wallahi hali ne da muna buƙatar mu koma ga Allah tabaraka wa ta'ala. Don haka nake yin wasiya ma 'yan uwana, mu yawaita yin addu'an nan ta hasbunallahu wa ni'mal wakil, a ta karanta ta hasbunallahu wa ni'mal wakil, a ta karanta wannan addu'a la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. A yawaita yin wannan. Sannan kar ku manta da addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu yayin da muke jin tsoron wani abu ko faruwar wani abu da muke jin wataƙila zai iya illata mu a rayuwarmu ko addinin mu, shine ka rinka addu'a Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Waɗannan addu'o'i guda uku ina wasiya ma kaina da 'yan uwana da iyalaina da duk wanda yake kallo na ko saurare ni a yawaita yin su. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ɗaya kenan. Na biyu, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Na uku, Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Waɗannan addu'o'i ne masu muhimmancin da bai kamata mu manta da su a irin wannan yanayi ba. Wallahi muna da abokanan gaba, muna da maƙiya, muna da waɗanda suke da mugun nufi a kanmu su jefa mu cikin damuwa da tashin hankali. Ku yawaita addu'a kuma Allah maɗaukakin sarki ka zaɓan mana shugabanni nagari, shugabanni masu tsoronka, masu jin tausayinmu, masu jin ƙayinmu, waɗanda burinsu yaya za su tallafa mana, yaya za su ciyar da ƙasa gaba. Najeriya ita ce ƙasarka, a nan Allah ya yi ka, ya kamata ka zama mai kishin ƙasarka, mai kishin samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasarka. Ba daidai ba ne kana ɗan Najeriya a yi amfani da kai wajen tayar da hankalin mutane saboda dalilin zaɓe ko saboda dalilin ka biya wa wani bukatarsa. Ba mu da wata ƙasa in ba ita ba, don haka mu kare ƙasarmu, mu haɗa kanmu, mu yi fatan alkhairi wa ƙasarmu, mu yi ta addu'a ta alkhairi wa ƙasarmu. Ina fatan Allah sa a yi zaɓe lafiya, a gama lafiya, kuma a rantsar da waɗanda Allah ya ba wa rabo lafiya, mu ci gaba da amfanuwa da arzikin ƙasarmu, mu yi rayuwarmu cikin ni'ima. Ya kamata musulmi a cikin masallatansu da kuma kiristoci a cikin coci-cocinsu
su tsananta yin addu'a su yawaita ta da roƙon Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa. Kuma waɗannan addu'o'i da na gaya mana su ne za su mana maganin dukkan wani makiri, duk wanda ya ƙulla wani sharri ko yake nufinmu da wata fitina don ya samu wata biyan buƙatarsa ta duniya. Wallahi idan kun roƙi Allah kun yi addu'a, Allah tabaraka wa ta'ala zai amsa muku. Ud'uni astajib lakum, haka Allah ya ce, ku roƙe ni zan amsa muku. So halin da muke ciki na firgici da damuwa da tsoro, tunanin abu kaza zai iya faruwa ko za a yi kaza za a yi kaza, mu riƙe waɗannan addu'o'i insha Allah ta'ala Allah ba zai kunyata mu ba. Mu bauta wa Allah lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.